Bayanin abin da ya faru na fitowa ta 105 a cikin shirin tarkon ƙauna. Nan take cikin hanzari Umar ya isa wajensu a guje, yana zuwa sai kalli Zera. Bayan ya taɓa shi, me kika faɗa mata ne? Zera ta ce, ni ban gaya mata komai ba, kawai muna isowa ne ta juya shi ne ta faɗi ƙasa. Nan take suka haɗu suka yi maza suka saka ta a cikin mota domin su kai ta asibiti. A cikin mota Umar yake ce mata daman sun faɗa hakan zai ƙara faruwa. Sai Zera ta kalle ta ce ai ya faru a baya. Umar ya ce a me yasa baki faɗa min ba? Nan take Zera ta fashi da kuka, tana jijjiga Aisha tana ki buɗe idaninki. Umar ya ce sau nawa zan faɗa miki ina son na san duk abin da ya faru da Aisha. Bayan sun iso asibiti ne sai aka saka ta a ciki, aka shigar da ita ɗakin gaggawa domin a duba ta. Umar cikin fushi ya kalli Zera ya ce me yasa zaki yi wa Aisha haka? Zera ta ce tabbas mun haɗu amma ba mu fara magana ba har wannan abu ya afku. Can bayan wani lokaci likita ya fito yake cewa Zera me gaskiya abin da ya faru ne? Zera ta ƙara nanata musu cewa ni fa ban faɗa mata komai ba. Sai likitan ya shiga daga ciki domin ya ci gaba da aiki akan Aisha. A can gida kuwa Nihat ya iso gida, duk Alif ta haɗa masa zafi. Nan take cewa Jibril ta haɗa masa shayi. Ta kalle shi ta ce tabbas na san Alif ce ta haɗa maka zafi. Nihat ya ce kai Alif ta kasance kamar ƙwallon wuta ne wallahi. Zehra ta kalli Umar ta ce masa ya kamata mu kira Nihat mu faɗa masa halin da matarsa Aisha take ciki. Nan take Umar ya ɗauko waya ya kira Nihat ya gaya masa duk abin da ya faru. Nihat da ke ɗaya can ɓangaren ya kalli Jabri ya ce mata gafa abin da ke faruwa amma kar ki gaya kowa. Nan da nan ya kama hanya cikin gaggawa zuwa asibiti. Amma Jabri ba da zame ko ina ba sai wajen Muzayyan. Ta gaya mata, a nan take suka yanke shawarar su masu taho asibiti. Bayan Nihat ya iso asibiti ne sai ji likitan yana cewa ai babu wani abu. Nan take ya tsaya likita ya masa bayani shi kuma ta hanyar da zai fahimta. A take ya ɗauko waya ya kira su Jibril ya ce ba sai kun taho ba, ku zauna a gida kawai, ni zan kwana da Aisha sai gobe da safe mu dawo gida. Zera ta kalle shi ta ce a'a ni zan tsaya da Aisha. Aisha cikin damuwa a hankali da ke kwance ta ce haka ne Nihat ka tafi gida kar hankalin Aisha ya tashi. Bayan da Umar da Zera suka fito waje ne, Umar ya kalle ta ya ce ba sai kin tsaya kin wahal da kanki don warware abin da ke damunta ba. Zera ta ce ni fa ban faɗa mata komai ba, na gaya maka, kuma ina nan ne saboda Aisha, kuma saboda ina son ta ne. Mutum zai iya son wani dan waje fiye da dan gida? Haba Umar. A daidai lokacin da Nihat ya zo asibitin ne aka yi wasu Damir, Alif da Laila ta taifin waya, duk suka zo a lokaci guda domin su duba Aisha. Aka ɗan yi hira na ɗan wani lokaci, daga nan suka tafi. Bayan da suka tafi ne sai Aisha da ita da Zaira suke hira. Aisha ta ce na san ke da Umar kun samu saɓani, saboda idan kika kula shi Umar ba kalan mazan nan ne masu bayanin abin da ke zuciyarsu ba, don haka don Allah kar ki bar shi. Zaira ta ce babu damuwa zan yi magana da shi. Sannan ta ce ki samu ki huta kuma ki cire damuwa a ranki. A gida Nihat ya ɗauki jakar Aisha ya riƙe. Alif ta kalle shi ta ce ai na Aisha din ta faɗi ne, ai laifin Zehra ne, me yasa za su haɗu a waje bayan ta san Aisha ba da lafiya? Sai Muzayyin ta yi mata tsawa ta ce a kar ki ƙara faɗin baƙaƙen magana kan Zehra. Sai Alif ta shiru ta kalle ta. Washe gari da safe ne likita ya zo domin ya duba Aisha. Bayan ya duba ta ya kalle su ya ce yanzu za ku iya tafiya gida domin ta samu sauƙi. Ba ɗan jima kaɗan ba
sai wayar Zaira ta yi ƙara, tana duba ta ga Yasmin. Bayan sun ɗan yi magana sai take cewa Umar, to fa ni na tafi sai wani lokaci. Nan da nan ta tashi ta kama hanyarta. Bayan ta ɗan yi nisa sai Umar ya fara bin bayanta. Zuwa can Zaira ta ji kamar alama ana binta. Sai ta juyo, sai sauri ya ɓoye a bayan wata dirka. Zaira kuma bata gan shi ba. Daga nan ta ci gaba tafiyarta domin ta yi gida. A shagon Baba Salim kuwa Fikirat baban Kore shine ya zo. Yana zuwa ya shiga ya samu Baba Salim ya ce ina da buƙatar gyara a gidana. Baba Salim ya kalle shi sannan ya ce to shikenan ku tafi da yaro na Kore. Daga nan ya juya ya kalli Kore ya ce idan kaga ba za ka iya ba sai kai min waya yanzu. A wajen aikin su Alif ne Mehtab ta tsaye da ita take ce mata, ni fa ban ga Umar ba, Nihat da kuma Damira ofis, lafiya kuwa? Alif ta ce ki ji matsalar da ke damunki, ba abun da ya shafi wasu ba. Sannan kawai ta juya ta tafi ta barta. Duk da ba haka ta so ba, Mehtab ta juya ta tafi tana sake-sake a ranta da yadda za ta gano wai me ke faruwa ne. Likita ya kira Umar a waya ya ce kansa da Aisha ke dauke da ita tana ci gaba fa, saboda haka sai ya yi da gaske ko kuma ya rasa ta. Umar ya rasa abin da yake masa daɗi bayan sun gama waya da likita. Nan da nan sai ya tashi sai gidansu Zaira. Can ɗaya ɓangaren kuwa Zaira tana jiyan kwasa kofar gida sai ta zo da hanzari ta buɗe ta ga wane ne, kawai sai ta ga Umar ne. Umar ya ce dan Allah ki haƙuri ki dawo gida mu tafi. Ta ce ba zan tafi ba, kuma ka bar nan gidan tun kan ka zo ka tada mana da hankali. Sai ta juya za ta shiga gida sai Umar ya ce Aishi za ta mutu. Ta juyo ta tsaya tana kallon sa. Sannan ya ce mata likita ya ce muddin ran Aishi zai ɓaci to za ta iya rasa ranta. Sai ƙwalla ya cika dukkan idanun Zaira da na Umar gaba ɗaya. Wannan shi ne ƙarshen kashi na 105. Ku saurare mu a wani satin domin jin kashi na 106.